maza ko kun san wannan sirrin namu na yau da nazo muku da shi to wannan ne ba wani sirri bane face inna babban sirri ne sosai wanda a yau zamu yi amfani da shi kuma sannan wannan sirrin na sababbin aure ne wato angwaye wa'inda basu shiga daga ciki ba to kuma so kusa ya kamata a ce ku zo ku ji wannan sirrin domin zai matuƙar taimaka muku musamman ma ku da kuke ƙoƙarin shiga to indai kana son wannan sirri kuma sannan ka ji daɗin shi to ka matso kusa domin ka buɗe kunnuwanka ka ji shin yau wani sirri ne wannan haɗi dai yana da matuƙar kyau kuma sannan yana da matuƙar tasiri musamman ma sababbin ango da zasu shiga daga ciki wannan sirrin ba komai bane illa sirrin kankana kuma sannan akwai wasu ababe da zamu haɗa domin ganin cewa anyi wannan haɗin insha wannan haɗin yana da matuƙar tasiri wanda zai taimaka wa angwaye da ma tsofaffin hannu wa'inda suka daɗe a wannan harka to musamman ma dai idan kana angon kada kayi wasa da kankana musamman sabon aure wanda wannan haɗi namu haɗi ne mai kyau haɗi ne wanda kai da kanka zaka bada labari amma kafin nan idan wannan shine zuwanku na farko kada ku manta ku danna mana alaman nan ta subscribe in kun danna mana ba can baya kawai yanzu abinda muke buƙata shine ku danna mana alaman nan ta like akan video ɗinmu mun gode sai mun ji daga gare ku masu tambaya zaku iya rubuta a comment section domin in muka gani zamu amsa muku tambayoyinku to ku biyo ni cikin shirin domin ku ji shin wannan wani haɗi ne kaman dai yanda na ce idan kana angon kada kayi wasa da kankana musamman sabon aure kai har ma dai da tsohon aure jaraba wannan magani namu na yau ababen da dai za'a nema domin ganin cewa anyi wannan haɗin sune kaman haka za'a ambata da farko dai mutum zai samu kankana wanda ita ce uwa uba a wannan haɗi namu ita ce jagoran wannan haɗin namu na yau in ka samu kankana abu na biyu zaka samu citta ko ɗanya ko kuma busassa duk wacce ka samu za tai maka sannan zaka samu kurkum wato tumeric in ka same shi zan ƙara maimaitawa ababen da za'a nema a wannan haɗin domin kada wasu su ce a amo bamu ji ba ai an wuce to yanzun zan ƙara maimaita muku da farko dai za'a samu kankana sannan za'a samu citta sannan za'a samu tumeric yanda za'a yi wannan haɗin shine za'a dafa ya dahu sosai bayan ya dahu zaka sha ruwan safe da yamma ita kankanan za'a yayyanka ta ne tumeric ɗin ma ko ɗanye aka samu ko busasshe amma dai mun fi buƙatan ɗanye a wannan haɗin to in aka samu kaman yanda na ce za'a yayyanka sannan a zuba a tukunya sai a dafa ta sosai idan ta dahu zaka tace zaka sha ruwan safe da yamma wannan haɗin yana gyara maza sosai kaman yanda na ce da sababbin angwaye da kuma tsofaffin hannu wa'inda suka daɗe a harkan kuma sannan wannan haɗin ana shan su ne na tsawon kwana 15 tsawon kwana 15 ake yin wannan haɗin sannan kuma abu na ƙarshe shine kada kayi wasa da ƙwallon kankana domin yafi komai tasiri a jikinka a jikin kankana kai to alhamdulillah duka dai a yau a nan muka kawo ƙarshen shirin namu sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin ina ƙara tuna muku kada ku manta da subscribe da like da share na wannan video mun gode sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin namu na gaba.